Masu kallon barkamu daga hautar lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya. Ka kuma ta mana tattaunawa da babban bakon wato Muhammad Hadi Zarewa daga tarayyar Najeriya. Raka da sake muka maraba a cikin shirin rayuwata. Ga mu je hautar lokaci muna magana akan rayuwanku muka kai har lokacin da aka yi secondary school. Har nake tambayan cikin motsa jini wani wasa ka so kai wani gwada da gaskiya. Raka daɗe to gashi yanzu misali ɗauka ce yanzu an gama secondary school so kuma za a je a ci gaba da karatu daga nan ina aka yi raka. Idan gama secondary school sai kuma ka san ana neman a nemi university a to lokacin ba shekara an bude ba da bude kas ba shekara ɗaya da bude Kano State College of Art and Science nan na tafi na shekara biyu nan ga tana na akoto da ganta akotuwar makaranta kusa da Eldorado Cinema a nan kas din take to a nan muka yi da mutane da bayan mun shekara biyu kuma to dama ita idan ka je za ka yi wata jaraba ana ce mata IGMB kana dauka IGMB ne su automatic di university da kasa za su dauka sai su dauke ka daga nan sai ka dauke ni ABU Zaria to amma ABU Zaria lokacin nan tana da campus a nan Bayero University yawa muna ce mata ABC ABU ABC ABU to sai muka tsaye to amma kana son Zaria sai ka je amma tun a ciki za ka ce ga campus da kake so sai ni na sa Bayero University Kano amma ABU Zaria ABU BUK muna da mata ABC BUK ABC ABU yau haka ta yi sunan makarantar lokacin kafin Bayero University ta zama university kenan saboda Bayero University ta zama university 1980 ta zama mu ne kuma mu ne last student na ABU Zaria mun gaba shekara daga na aka fara da so muka tafi university na karanta sociology a lokacin malaman namu yawancin su turawa ne da aka da gasanin da haka dai ba su da yan mutanen namu sosai don akwai ban sani ba ko za ka tuna wani mutum da aka taba deporting daga Najeriya lokacin baban gida aka dauke shi sociology ya koya mana ana ce mai ya zan iya tuna mutumin nan kuwa shi ne ya koya mana sociology very controversial akwai wani kuma doctor wani professor Hassan Bala dan Katsina wani Bala wani ne ana ce mai shi historian ne a ABU Zaria akwai wani Dr. Tahir shi kuma dan Bauchi ne har muna so muna yana ba sai a shirya kaza lokacin ana shirya wasu irin dan maganganu dan makaranta a zo a yi surutu to unkunan suka zo dama wurin cika yake hol din kowa yana so ya je yau wannan shi dan siyasa ne kan siyasa dan gurguzu ne shi Dr. Bala wanne ke Bala Usman Dr. Bala Usman ga yasa ita ce take MD na Port Authority Hadiza cikinsa ce yawwa to da kuma Dr. Tahir sai su zo a hada su taro ayi wannan shi dan gurguzu wannan dan siyasa ne a ta turanci to kuma an zo da ma za ka zo a bangaren wani dan gurguzu ne kana da wannan kuma zai zo kan abin da za ka su ne ake ce musu comrade yan socialist din nan kenan yawwa za ka su ne ana ta abin nan ranka da kai magana cewa ka karanta sociology me dauki hankalin kai sa karanta sociology to ka san akwai wasu abubuwa da muka dan rasa lokacin muna yara kafin a fara samun in guidance council yawwa so za ka ga wani zuwan kawai da kaji abokinka zai kos zai ka je ka bi shi kawai amma ban mantawa lokacin ina secondary school wani dan koma ba wato I was very good a cikin mathematics dan na sha karɓar kyauta dan da bayan ta rage ta ce to amma yadda Allah shirya yauka da na sai da bugu zai da ai da lissafi ne je ne science amma alhamdulillah ma wannan ba mai karasa da abin da kake nema ka samu biyan bukata so da muka zo lokacin mu ne first state wanda second state na sociology ya zo an yi faculty of social sciences ana economics ana political science ana sociology a nan BUK akwai wannan shine first dean namu professor Musa Abdullahi ya rasu shi ma da shine yayi vice chancellor a Bayero University shine dean namu na wannan faculty kuma ni ko Allah ya kai labari lokacin bai fa gama yana ce yana doctorate aka jira shi da wannan office din to ba masu karatun lokaci ba kwallo ba to ai ba doctor ne a lokacin nan ba doctorcin lokacin nan yawa so ya zo ya mana muka tajiri shi amma wani na active ya zo ya karbi doctor daga baya ya zo sociology ya karanta ya koya mana course wani course ana ce complex organization kamar administration ne kuma America ya gama ya dawo da sauransu yawa a to shi sa mutane da yawa dai abokai suka ja ka kashe awa ga wannan barka je ka yi wannan ya kaza wannan ya kaza a yanzu akwai abokan mu suna teaching a Bayero University akwai professor maybe da kana jin wani program akwai professor Kamil Sani Fage ajin mu daya tare muka yi shi ya political ne na sociology
kuma ɗakin mu ɗaya university. Yawa kuma yanzu muna neman related da sauransu. Na masha Allah, akwai yawanci in ka duba irin wannan makarantun musamman jami'o'i zaka cewa akwai kungiyoyi na ɗalibai misali ko ɗalibai musulmai ko kuma da sauransu. Shin a cikin waɗannan kungiyoyin akwai wanda ka na MSS. Na MSS din ma hanna ne masakatare jiran na abin nan to amma akwai competition a zuwa interview a ce kaza a ce kaza. Na yi secretary na assistant secretary na Kano State Student Association. Na yi member na electoral committee da za a zaɓi za a canza gwamnati. Na yi member na kamar RSA muke son mata representative student na faculty na wakilci faculty din a abin nan. Na yi wata kungiya kuma ta Hausa Week shi kuma na yi social secretary. Yawwa. Tun kai da waɗannan abubuwan da kai shin kana ganin cewa sun yi tasiri a rayuwanka wajen ƙwarewa tun kan mutum ya gama karatu? Kwarai da gaske, to ai da na mutu bayan na yi ritaya na shiga siyasa, ina siyasa. Ba kire bakin fama ke to Allah ya ƙara mu rayuwa albarka da kaɗai. Kake da gamu a jami'a a ta gwagwarmaya a cikin jami'a da sauransu, so har lokacin za a ce gashi an gama jami'a an gama digiri kenan. Daga nan akwai bautan ƙasa da ake to da na gama digiri 79 na gama to ba mu kafin dan tafi ga maka ina gama university za a yi zaben 79 election tun da shekarar da na gama kenan sai ya zama na kafin mu tafi sai aka bani assistant electoral officer aka yi zaben duka zaɓuɓɓuka da aka yi to zai na da zai na president lokacin an kira mu a kam an yi posting ina Lagos state na je Lagos a can ne yawa sai ina can aka yi zaben shagari presidential election amma duk sauran election ni ne da zan tafi sai ne handin over wani ya karasa zaɓa amma ni ne harkar zaɓe na wannan duka zaɓuɓɓuka da aka wannan lokacin ana MPN da su fi arafi da sauransu a kai wani lokacin aka gwagwarmaya a kai. Wannan matsayin duk wanda yake kallon siyasar Najeriya san cewa gwagwarmaya ake sosai. Wani irin gwagwarmaya aka yi lokacin da ka riƙe wani ofis? Na zaɓen? To ai ka sani a lokacin ni gaskiya daga gidan sarauta nake. To amma ni kuma ba da ɓangaren MPN. Yawwa muna ɓangaren ci gaba ne. Yawwa an yi aka ci. Yawwa mun yi karatu yawwa so muke a zaɓi mutanen da za su yi ba a zuwa naɗa mana mutane su tafi ba. Yawwa. Da dama akwai wani ankal ɗina bai ji daɗi bai kira ne ce kai me haɗa ka da fiyar biyu ce ai ba zuwa da kirki ba su haka aka yi da yake bai wata ɗaya ba na ga maka sai muka tafi na tafi Lagos wajen can muka je NYC muka zauna a Yaba College of Technology nan muka zauna muka yi a can aka yi camp na muke to na ina aka yi post ɗin da National National Shell VP Shell Petroleum Company nan da NYC yawwa shekara ɗaya kuma a nan yana nan kan Marina Road in ka shiga Lagos. To da kaje mutum ya tashi daga arewa ya koma kudancin Najeriya ka ji bambancin rayuwa? A dama akwai bambanci mana saboda ka san Lagos kuma babban birni ne da sauransu ga abubuwa mun samu challenge amma kuma da yake ka san kamfani babban kamfanin lokacin turawa ne ai Shell Petroleum Company an da ba abin nan kafin ya koma Nigerian Development Company to daga nan inda muke wasi din kaga sun ba mu gida da mota za ta dauke mu kuma da abinci da ake ci a shi kamfanin akwai continental muka san tun da muka fara su continental wanda za ga turawa ne za ku shiga ku ci abinci akwai kuma na junior workers shi to amma shi ma kana so je ka ci amma shi dan junior ba zai je ci a can ba amma kai senior staff sai ka zo ka ci a kasa haka muka zo nan muka yi abin nan kuma sun so yin aiki wurin to amma ni da ma tun na yaro ina da sha'awar shiga dan sanda so ko da aka zo suna cewa su suke so su shiga su ba su aiki na ce a ni ba na san ba zai yi abin da da ka je jihar Lagos ka ce babban birni ne ba irin kamar da samari suke ce yanzu JJC ba misali ta dan wani kauyanci ko wani abu yau ai ka san abin da yake ba zan yi manta ka san saboda ita Lagos guri ne na gwagwarmaya ka san ina ya maka cewa kafin ban Lagos duk tashar da ke Lagos in za ka shiga mota zuwa Wangawu na san su da ka zan iya gaya maka su kuma wata ran za mu shiga mota za mu tafi aiki sai suka yi rabanci suka ce duk wanda yake bai da canji kada ya shigo motar nan in baka da canji da yarabanci suka faɗa na fara jin yarabanci sai to mu kuma yan arewa mu kuma mu uku ne suka ce ku kyale su mun ji abin da amma ba za mu ce ba sani ba kowa ya sa babbar riga kuma so mun zo kauka sai a ce ka sai wani dauko ina jin babban kuɗi ina jin murtala ce lokacin ne sai ya mika sai ko ya fara wada ai ya ce ka ce ai mu ba ma jin yarabanci mu ga mu Hausa mu ya za ku yi mana yarabanci a nan to su ba ce to shikenan sai muka tafi kawai ba su karɓa ba ku tafi ba mu suka to akwai lokacin na san tashar mota akwai ta tasha ana ce mata alagomeji ita na nufin agogo biyu
to ni kuma da zo sai ce agulmeji sai wata bai rabiya ta fashe da dariya ta ce da ni ka ce alagumeji but interesting gaskiya mun ji daɗi a Lagos din nan kuma ban tashi dawowa ba sai Allah da ikonsa sai da takarda appointment na ASP saboda abin da muka sa kafin mu gama sai aka kira mu interview mun gama camp yau za mu fasa sai aka ce jibi za mu zo mu interview so muka zauna muka kwarkifin bayan mun gama interview aka hakurin jirgi aka ba mu aka dawo muka dawo ka san abin da daraja lokacin sosai muka dawo kuma sai da dawo da appointment letter ne mun gama interview lokacin wanda ke acting IG ya mutu yanzu wani Adamu Suleiman shine IG na lokacin shi ya sa ne ba mu takarda sun har ba zan manta wata tambaya ta umma ka manta lokacin interview ce yanzu kai zaka son shiga yan sanda ka karanta sociology kuma ka san sociology ya kamar tradition custom ne kai ne yanzu ka sai aka dauke ka dan sanda ka je ka kamo mutum aure sai ya shiga SHIRIN ka san SHIRIN na wuraren suke bauta mutane yawa aka ce zaka shiga sai suka ce sai ka cire takalmi za ka cire takalmi ka da shiru ce zan cire ya fage da dariya ya ce why da ce ato ai tun da ne karanta culture and tradition sun ya have to respect the culture of the people ce to thank you ya abin da yawa so muka karɓi takarda muka to a mota muka tawo lokacin ina towa sai muka haɗu wata rana a kan hanyar nan fa sai ga yan sanda sun tsaye da mu a bus na bantanta sai da ce kai da ce a kira mu wannan mutum an fara yi sai da ce kan ni ASP ne nawai kada da ASP ya duba sai ya min salute kawai shi a lokacin muka wuce so zai mutane suka fara respect na a mota suka ce ya wannan mutum so muka dawo bayan na zo nan kuma Kano na samu aiki shi ma na samu a local government na samu a state civil service aiki uku nake da su lokacin ban kuma ba a lokacin uku da sai ka zaɓa mana saboda haka na ce a ni police nake son ta so muka to me ya ji hankalin ka cewa tuntuni kana son aiki wallahi ban sani ne tun na yaro na san dan sanda haka kawai na tashi da nake baka sha'awa ko to ba sani ba ko kike ba ni dai na tashi na tar da aikin da nake so zama dan sanda kenan kuma Allah ya sa na samu so da muka dawo aka kira mu trainer na iya tafiya wajen man trainer ne a yanzu saboda shi kashi trainer nasa akwai gogurfa za mu shi sai a majalisar daga insha Allah ta wannan lokaci ya zo karshe insha Allah masu kallon mu laifin daɗi ƙare duk da daɗin ba ta ƙare ba za mu daura insha Allah ta'ala a majalis na gaba ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh